Yadda za ka kwanta da amaryarka domin jin daɗinta. Na farko shine za ki tsaya a tsaye, shi ko mai gidan naki ya rungume ki ta baya, sai ki sunkuya ki dafa gado, ki turo mara gindinki wato durinki ta baya, sai ya zura azzakarinsa cikin gindinki, sai ki haɗe ƙafafunki ki matse su, shi kuma ya dafa ɗuwawunki yana zuba miki gwatsu a hankali. Na biyu shine za ki kwanta rubda ciki, oga ya hau kan ɗuwawunki ya zura azzakarinsa ciki, ke kuma ki dinga ɗago ɗuwawunki sama kina taya shi yin gwatsu. Na uku shine za ki yi kamar kin yi sujjada, sai shi kuma ya kafa gwiwoyinsa akan gado, ya sa hannu ya riƙe kwankwasonki yana motsawa ina zabga miki gwatsu a hankali. Na hudu shine za ki kwanta a rigingine, ki buɗe ƙafafunki, in ya zura azzakarinsa cikin gindinki sai ki ɗaga ƙafafunki sama ki haɗe su ki ɗora akan kafaɗarsa, sai ki sa hannu ki ɗago ɗuwawunki yadda zai dinga shiga cikin gindinki sosai. Na biyar shine za ki kwanta rigingine, ƙafarki ta hagu sai ki ɗan lankwasa ta kamar mai lankwashashiyar ƙafa, sai ki tokare ta da ƙirjinsa, shi kuma ya ta zurawa a cikin gindinki, wato yana sa miki bura ina zabga miki gwatsu. Na hida ne wannan za ki kwanta a rigingine amma ki ɗan kaikaice ɓangaren ki na hagu, sai shi ko mai gidan naki ya ɗaga ƙafarki ta hagu ya sa ta kan kafaɗarsa, ya sa hannunsa na dama ya rungume ki da ƙafar hagu sai ya zura miki azzakarinsa cikin gindinki, sai ya miƙar da hannun damansa zuwa kan nononki yana murza su yana motsawa yana zabga miki gwatsu hankali. Ku dai kawai ku tabbatar kofa a rufe take saboda kar wani ya ji ihun daɗinku. Na bakwai shine oga zai kwanta a gefen gado, kafafunsa a ƙasa, ke kuma daman kin lailaya banana ta miƙe car, sai ki juya mai baya ki zauna a kansa, sai burarsa ta lume a cikin durinki, sai ki ta sakuwa, shi kuma yana shafa duwawunki yana zabga miki gwatsu a hankali. Na takwas ne zai kwanta a kan gado sosai, ki hau kansa ki zura hannu ki zura azzakarinsa ta lume, sai ki sa mar filo ki ɗago kansa, sai ki sa mai nononki a bakinsa yana tsotsa kina sukuwa akan burarsa yana zabga miki gwatsu hankali. A ranar za a naɗa ki sarauniyar wannan gyaran zamani. To masu sauraron mu, domin jin ci gaban yadda za mu ba ku wasu labarukan, sai ku danna alamar subscribe, sannan kuma sai ku danna ƙararrawa. Mun gode, sai a yi hankali don kar a yi wa amarya rauni. Yanda ake gamsar da mace ba abu ne mai sauƙi ba, kuma abu ne wanda yake buƙatar nutsuwa, amma mafi yawancin maza musamman ma baƙi wajen harkar cin gindi sukan yi zumuɗi su afkawa mace cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, su yi rilizin kenan a tunaninsu ita ma matar ta gamsu. Abu na farko da ya kamata ka yi shine ka sanya ta cikin shiri da tunanin lallai cinta za ka yi haka ne ta hanyar yi mata kalamai masu daɗi sannan kuma masu tada sha'awa. Misali ka ce mata, baby kwana biyu ban ji ɗanɗanon gindinki ba, ko kuma ka yi mata wani irin kallo mai nuna cewar kana buƙatar ta, ko kuma
ka fara bata labarin sex wanda kuka yi jiya. Kana tuna mata da yadda ka ruɗa ta ita ma ta ruɗa ka. Tun a wannan labarin za ta fara ɗaukar caji, sannan kuma ka shiga fagen wasa. Wasa ma ya fi komai muhimmanci a wajen saduwa da iyalinka. Kuma shi yasa idan wasa ya yi tsawo to releasing yakan zo da daɗi sosai ma, amma idan aka yi gajeren wasa to gajeren releasing za a yi wanda bai wuce sakan 15 ba ko kuma sakan 10. Ka yi mata wasa sosai, sannan duk inda za ka taɓa mata kada ka taɓa shi direct, a'a ka yi introduction ɗinsa. Misali idan za ka yi mata wasa da nono, kada kawai ka cire mata rigar nonon, kawai ka kama mammatsawa. Ya kamata ka fara tattaɓa gefen nonon kamar su wuraren irin su saman nonon, wajen wuyanta ko ƙasan nononta, wajen cibiya kana fara haka za ta ji ta so ka taɓa mata nononta saboda ka fara taɓa mata shashin wajen. Hakanan shi ma idan za ka yi mata wasa da gindinta, wasa shi ma kada kawai direct ka kai hannunka ka ringa shashafawa, a'a ya kamata ka fara da shashafawa. Ka fara shashafa mata ƙasan mararta da tsakankanin cinyoyinta, sannan ka kai ga babban birnin wato cikin durinta. Sannan wani abu mai mahimmanci shine kada ka nace wa abu guda ɗaya. Misali ka kama nononta ka yi ta tsotsa ba daɗewa, a'a idan ka ɗan tsotsa ka ji ta hau nihi sai ka ƙyale ta, sai ka koma kan wani wurin. Nan ma idan ka fara yi mata wurin wasa, can kuma sai ka dawo mata kan nonuwanta. Haka dai za ka yi dinga yi, sannan kuma haka za ka dinga ta caccanza su. Sannan kuma idan ka ji tana shirin yin releasing sai ka daina, ka koma kan kunnenta kana yi mata raɗa cikin murya mai sanyi kana tambayar ta da daɗi. Idan ka ji numfashinta ya koma daidai sai kuma ka ci gaba da yi mata wasa. To a nan ne za ku ji daɗin saduwarku ta aure. Daga nan kuma idan ka ji ta ɗau caji, to in ta fara fesowa na ruwan na gabanta, sannan ne ya kamata ka fara cinta, wato ka fara buga mata gwatsu a hankali, kana mata a hankali. Can idan kun yi tsakiyar wannan kwanciyar da kuke, za ka na ɗan iya yi mata da ƙarfi domin kai ma hankalinka ya kwanta. To masu sauraro, domin jin ci gaban shirye-shiryenmu sai ku danna alamar subscribe, sannan kuma sai ku danna ƙararrawa. Mun gode.